Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a sabon bidiyo. Wannan shine kashi na biyu kuma in ce hanya ta biyu da mutum zai bi ya unbanning ɗin WhatsApp account ɗin shi da aka yi banning. Kuma wannan ita ce hanya mafi sauƙi akan na farkon, saboda wannan an tsara shi ne kan duk yadda ake buƙata. Da farko da za ki shiga Play Store ne, sai ki sauke app ɗin da ake amfani da shi kamar da kuke gani. Ganin mun shigo, za ki searching a search bar ɗinki, za ki rubuta WhatsApp unbanned. Nan na rubuta kamar da kuke gani a search bar ɗina. Gashi nan na farko na selecting kamar da kuke gani, gashi nan a farko WhatsApp unbanned, kuma suna wanda ya developing wannan app ɗin shine Isa. Gashi nan a ƙarƙashin sunan app ɗin, gashi nan na muku aro kamar da kuke gani yanzu. To sai ki tafi zuwa installing ɗin app ɗin kamar da kuke gani. Ga nan da aka rubuta install, za ki taɓa shi. Idan kika taɓa shi sai ya fara loading, ma'ana yana installing da kanshi. Ba shi ɗan minti biyu ko in sakanni zai ce kamar da kuke gani. Gashi nan ya gama installing ɗin, saura zauna a cikin waya. Yanzu da kuma da kuke gani ya gama, sai mutum ya shiga waɗanda aka rubuta open ɗin nan. Idan ka shiga open, ka shiga a cikin app ɗin kenan. Idan kika shiga za ki ga unbanned version 1, version 2 har version 5. To kowane kika shiga duka aikin su ɗaya. Wancan WhatsApp link ɗin, kamar idan mutum na son create WhatsApp link ne, sai wannan new update, kamar irin kilan app ɗin ya daɗe maka, amma kuna ganin namu sabo ne, ba dole sai za mu amfani da new update ba. To kamar da kuke na ce muku 1 to 5 ɗin nan duka amfanin su ɗaya. Za mu amfani da version 1. mu shiga maga ya abin yake. To idan kika shiga a farko can da kuka ga plus sign ɗin can, sorry wannan tallace, idan kika shiga can saman can da aka rubuta number, ga na alama anan za ki rubuta number da kike amfani da ita a WhatsApp ɗin da aka yi banning. In kika rubuta, sai ki rubuta generate report. Idan kika gama za ki iya copying ki zo ki rubuta inda aka sa text. Idan kuma za ki iya sending, za ki iya taɓa sending report sai tafi direct. To za mu fara yanzu. Za mu rubuta number da ake WhatsApp da shi. Ke gani idan number ka, za ka rubuta number kin on full yadda kike amfani da shi. Idan kika gama sai ki danna generate report. Ga nan nayi aro. Idan kika danna shi, duk abin da ake buƙata ki rubuta ma su WhatsApp ɗin. Kai hakuri, don free version ne muke amfani da shi, shi yasa ke ta tura talla. Ga duk abin da ake buƙata ki gaya ma, ki musu bayani akai. Ga kuma number da muka sanya nan sun nuna cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga shi dai sun dai bayani in full. Ga kuma number ta a ƙasa. To idan kika gama sai za ki iya copy report ki koma baya, ko kuma ki ma copying ki, za ki amfani da wannan app ɗin ki copy ɗin wannan note, sai ki je a wancan hanyar na farko da na fara turo a bidiyo mu na baya, ki sanya sai ki tura musu. Don kuma za ki amfani da wannan ne direct, sai kawai ki sa sanin report ba ta mun fahimta. Na gode, bye.